sun yi gaskiya ce muna akwai shanun daji mu ba mu yadda ba yanzu kama hazan ka ji barawo wa'annan shanu duk garken shanu na ne wallahi ni ban yadda ba ai uwayen mu sun ce muna akwai shanun daji dan ni haka yanzu kama haza ne baka ji magana ta ba dan ubanka ka wuce ka ta inda daka Tsakanin ka da Allah naka ne gaka mun bakin ciki in rasa kama ko guda. Tsakani na da Allah nake gaya ma in ba nawa bane ya zayance nawa ne. Allah ya ma arziki kana gurin. Da wallahi sai dai in kame su. Ga wata janan tana biyo ni. Kamar ta magana inna lillahi ke. Kamar ta magana gatta tunnan. Ke ke inna lillahi. Kamar ta magana. Wayo ni Allah na mutu. Lokacin arziki na taho mu har lissahi shikenan na mutu ina kake ba Allah gani nan kawa Allah ka tashi kawa uwayenka ka tashi da kaga na tashi kaban miliyan 3 sannan da mota sabuwa sannan kuma ka biya min makka dan ubanka ka tashi ko ni da yata zane ba shanu na bane shanun daji ne a wallahi ko da ma ina iya tashi bare in tashi an kamo shanun Shege barawo ai don ka tashi nan ma haka wa'an ɗan shanu da gani duka nawa ne kana taba su in ci ubanka to ubangiji Allah ka isa man